suka zo suka kasu da kai sun ga gwanin da ba a yi wa ɗara ba. Kai habibun rabu ne mai girman da ba a yi wa tamaka ba. Ya zagin Allahu ne ko ta ina ba a ma iyaka ba. Jarumin Allahu ne kai ke saka arne dole ya duba. Sun yi zaton su kawar da kai kai da zuwa suka fara fa'adanci. Wai waye zai san ka ne dole a ganka a barka du'unaci. Da mun shiga dimuwa kai ne wanda ka zo da adalci. Ba dan kai ba nabina da mu da dabba babu bambanci. Ku ban guri in rausaya yau Mahamudu nake wata akena wanda Allah ke yabo.